Barka da zuwa wannan tasha mai suna Hali Dubu. Domin kasancewa tare da wannan tasha kuwa, janyo wayarka kamar haka. Ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. To baba gashi yanzu yau muka samu bulluwar labarin cewa mai girma jiran Muhammadu Buhari zai tsaya takara a matsayin ku na dattawa, ya kaga wannan abin yake. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsayawan Janaral Buhari a Najeriya, mutumin da ya shekara uku ya zo Najeriya da niyyar cewa al'amura sun taɓarɓare, bai ga dalilin da za a samu ɗan Najeriya ya sai mai da ya kasa naira 50 ba. Aka wai gari yau Buhari ya karɓi mulkin Najeriya da cikakken ƙarfi, shi ke da rinjaye a majalisa, shi ke da rinjaye a masa wakilai, shi ke da rinjaye a jihohi. To ya kasa komi, abu ba gaba ba baya. Yau a cikin gwamnatin nan aka samu wani kwamishinan 'yan sanda yana ce ma jama'a ku fito ku kare kanku. To ina da Janar Buhari ya sake komawa. 'Yan majalisar nan sun tabbaye sun ga cewa muddin ya sake tsayawa kujerar shugabancin ƙasa, to su suna ganin sun ci zaɓe ne kawai. To baba kana ganin cewa su ma ba su cancanta ba kenan, kasantuwan cewa kana so ka nuna cewa karfin kunjin tsayawa takararsu shine yadda da amincewa tsayawa da yake so ya yi kenan? Wannan shine ainihin gaskiyar al'amari. To sun karɓa shekara uku ba su yi komi ba, kuma ɗan Najeriya yana gani, mace da namiji, ta yaro ko na goye ne ya san mulkin nan na Buhari da ake ciki, halin da Najeriya take ciki. Na farko dai yanzu babu tsaro ya lalace. Kadiba abubuwan da ke faruwa a Zamfara, kadiba abubuwan da ya faru a Ofa, 'yan sanda sama da nawa ya kashe. Kadiba abin da ya faru a Taraba, kadiba abin da ya faru a Benue, kadiba abin da ya faru a Yobe. Kwanan nan fa yanzu wai aka ce 'yan Boko Haramun sun shiga barikin sojoji har sun karkashi jama'a. Wai gwamnati ne take za ta kawo kwamiti akan binciken 'yan Boko Haramun. To yanzu baba ku dattawa a matsayin ka na dattijo kana ka tsayawa Janar Muhammadu Buhari a karo na biyu, kana ga wannan ba ci gaba bane a ƙasa? Ba alheri bane ma gaba ɗaya, babu ma magana ci gaba. Abin da ya kamata Buhari ija girman shi da mutuncin shi da karama wanda Allah ya bashi da kwajin shi ga talakawa, ya ce kun zaɓe ni shekara 4, Ubangiji Allah sanya alheri, in zai kawo wani a gwada. Amma yanzu kan Buhari ya ce zai koma a mulkin Najeriya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan Najeriya sun shiga halin tsakani kai. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sauwaka. To yanzu baba kana ganin ku 'yan arewa kenan, ina ga mutanen kudu, ku 'yan arewa kuma kun san cewa Muhammadu Buhari ɗanku ne wanda yake kowa yana alshan barka akan cewa tunanin shi zai kawo canji a ƙasa, kana ce ka ce ba canjin kenan? Babu canji, abun ma ya sake ganewa, babu canji. Gwanda shekaran jiya can, ba ma wai jiya ba, gwanda shekaran jiya can da yau. Akan mulkin Muhammadu Buhari? Akan mulkin Janar Buhari. To yanzu wani kira kake matalaka? Arewa suna murna, suna zumuɗi, su ba san sun ɗauki kara da kiyashi bane. Suna murna aka zaɓi Buhari aka yi sat. Babu duk wata jama'iyya da ke ƙasar nan kusan 50 da wani abu sun zaɓi Janar Buhari. Aka wayi gari waɗanda ma ba su zaɓe shi ba 'yan kudanci, yau ɗan dama su ne ke cewa san barka da mulkin Buhari. To ku yanzu kana so ka ce arewacin Najeriya ba za su ce san barka da ɗansu ba? To dalilin za su ce san barka. Me yayi? Me zai nuna ma 'yan Najeriya? Wanda yau zai wayi gari ya yi tuciya da shi ga abin da ya wayi Najeriya. Yanzu misali zai maka. Janar Muhammadu Buhari, Janar Basanjo? IBB, Babangida, Express ɗin nan, Babangida ya muna ita. Yau idan ya fito yana neman ƙuri'ar Najeriya ya kwatanta da Express ɗin nan kawai, yan arewa ba su karɓe hannu biyu. To Buhari me zai nuna mana? To yanzu jihohin da Buhari yake zuwa akan maganar cewa kaddamar da aiki, kana so ka ce ba aikin shi bane, aikin wasu? Aikin da PDP ne ta yi aka karɓa a hannun PDP shine suka ɗora a kai suka gyara. Kwalliya wuta ce ta je ta aro kayanta ta ɗora ma kanta. To yanzu baba kana so ka to wani magana aka ga ma 'yan arewa, musamman mu 'yan arewa akan takarar da yake so ya ƙara tsaya? To abin da nake so in ga ma 'yan arewa, duk mutum da ya san abin da ake nihi da mulki, ya san siyasa, ya san ci gaban Najeriya, kada ya kuskure jihar Buhari kuri'a ko da ya tsaya. Domin ni ba ci gaba ne, inda ci gaba ne a shekarar 3 da yanzu mun ga haske. So na gode ba.